ai na so a ce ƙaiƙayin nan ya sa mai gari yayi zigidar mutuncinsa ya zube a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaran nan iyayensu ku da za su abin da sun yi addu'a. Gaskiya ke kyakkyawa ce. Alhaji should mutu su man. I will not allow you. Wallahi sai ka yi fari don uban. Ware ɗau. Ni yanzu a duniya babu abin da nake buri irin haɗu da wayannan ɗan iskan yaran jikokin mai gari. Kina ina? Jikokin mai gari. Billahi lazi kowace irin azaba za ku min, wallahi ban cewa ban sau. Okay, to fine. Shirin jikokin mai gari zai fara zuwa muku ne ranar Juma'a 25 ga watan April da muke ciki a tashar Algaita TV misalin karfe 7 na dare. Za kuma ku iya kallon sa kai tsaye a YouTube channel mai suna M Soja Concept. Algaita TV nishaɗin al'umma cikin aminci.